شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Qaf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayi kansu yi nazari bisa waɗannan manyan ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Abu na farko halittar sammai, yadda Allah ya halicci sama ya tsaye da ita ya daidaita ta ba tare da ya sa wani gwafa da ya tokare ta ba. Girmanta da kuma ƙarkonta ba a taɓa samun wani cikin halittu da ya yi wata tafiyar da ya ce ya wuce inda sama take ba. Ba a taɓa ganin tsagewarta ba ko lalacewanta ba. Banda Allah akwai wadda zai samar da irin wannan tsari? Na biyu, Allah ya ja hankalin bayi zuwa ga ƙasa, yadda Allah tun da suke bayan ƙasa a kanta suke rayuwa. Ba wadda zai ce ga lokacin da ya ga aka zo ake cikon wannan ƙasar har ta zama yadda ta zama. Mutane suna rayuwa a kai, itatuwa na rayuwa a kai, duwatsu da dukkan sauran dabbobi suna rayuwa a kai. Allah ce ku duba yadda na shimfiɗa ta, wa alkaina fi harawasiya. Allah ce da yadda muka saka duwatsu a bayan ƙasan, yadda muka kafe ta da su. Ka tsaya ka yi nazari game da halittar duwatsu. Duk dutsen da ka daga ido ka kalle shi, ka yi nazari dutsen nan tsiraye ko ɗauko shi aka yi aka sa shi a wajen. Idan tsiraye yi agun, waye zai ba da tarihin lokacin da dutsen yake ɗan ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi aka ajiye shi a gun, waye zai iya ɗauko dutsen nan ya zo ya ajiye shi a wannan gun? Wa alƙaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zaujin bahij. Allah ce kuma muka tsirar da dukkan nau'in shuke-shuke masu ban sha'awa. Tun zai je shuke gonarsa ya gyara ta, idan ta fito kallon gonan kawai sai zama abin sha'awa a gunsa. Tabsiratan wa zikira li kulli abdin munib. Allah ya ce wannan duk haskawa bayi ne, wayar da kan bayi ne
su fahimci ba su da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah, wa zikira kuma ya zama musu wa'azi likulli abdin munib ga duk wani bawa mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. To idan bawa yana bibiyan waɗannan ayoyi, yana nazari game da halittarsu, to zai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah kuma zai sallama wa Allah. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9, to sai Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. to sai Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Allah ya ce kuma mun sassaukar daga sama ruwa, Allah ya ce mai albarka. Fa'ambatna bihi jannatin, da wannan ruwa da muke saukarwa daga sama, Allah ya ce muka tsirar da dukkan dangin gonaki da lambuna wa habbal hasid, muka tsirar da dukkan dangin tsaba da ake girbewa a ci ayi rayuwa. Allah ya ce mun saukar da ruwa, da wannan ruwa Allah ya ce muka gina rayuwarku, da wannan ruwa muke samar muku da gonaki, da wannan ruwa muke samar muku da lambuna, da wannan ruwa muke samar muku da dukkan nau'in abincinku da kuke ci, irin gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, shine wahabbal hasid, da tsaba wadda ake girbewa ko ake yankewa a ci ayi rayuwa da shi. Jama'a mun fahimta? Duka waɗannan ababa da Allah ya kirga, akwai wani kamfanin da yake ma mutane wannan abu? Allah ne. Saboda ka za ka je ka samu ƙauye ya kai ƙauye, duk wani abu da ke alaƙa da technology ba su da shi, duk wani abu da ke alaƙa da gwamnati ba su da shi, amma idan ruwa ya zuba za su je su yi shuka su samu abinci su ci. In ba don Allah ba su da su rayu? Ba da su rayu. Shi yasa mafi girman abinda kowane bawa zai mai da hankali kai, wallahi malam, shine tauhidi. Kadaita Allah cikin hakokinsa. Duk abinda za a daga hannu a nuna maka, za ka ga wannan abun Allah kadai ya cancance shi, ba wani wadda yake da hannu a ciki. A suratu Ibrahim Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. na'am, وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Allahu akbar. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Allahu akbar. Allahu akbar. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shike saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da abincin da za ku ci domin ya zama arziki gare ku.
wasakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi bi ma'ana bi isnihi. Sannan shine ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izininsa. Idan da Allah zai tsaye da ni'imar gudanar da jiragen ruwa a cikin teku, to akwai abin da ba da ka sake ganinsa ba a rayuwarka, don akwai abin da ya fi ƙarfin jirgin sama ya ɗauke shi. wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da Allah zai nuna muku shi Allah ne, yadda jiragen ruwa suke gudana a cikin teku. Allah ya ce kai ka ce duwatsu ne. Idan ka hango jirgin ruwan a cikin ruwa za ka ɗauka wani dutse ne. Jirgin ruwa akan ajiye shi a mai lodi wata 6, lodi zalla ake mishi, kuma ya tafi a cikin ruwan ba zai nitse ba. Akwai aya ko ba aya? Watanni ake ɗiba ana mai lodi, watanni ake ɗiba ana sauke lodin, amma kuma haka yake gudana a ciki. wasakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wasakkara lakumul anhar. Sannan kuma Allah ya hore muku kogi, akwai teku akwai kogi. Shi kogi za ku sha ku yi duk abin da ɗan adam ke yi da shi, amma ruwan teku ba zai sha ba. Inda Allah ya ga dama ya yi ruwan duka irin ruwan teku, akwai wadda zai kawo muku mai daɗi ku sha? Babu. wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah shine ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana za ta fito ta fada, ta fito ta fada, wata ya fito ya je karshe ya sake dawowa, haka annabi Adam ya gansu tutur. Yau ta kaima bayan haske da rana zai samar wa bayi su yi rayuwa, su kai su komo wajen neman abincinsu, wannan hasken rana a lokacin hantsi ya ba da abin da ake bukata ma shuke-shukensu, ya kai kuma za a zuƙi hasken ranan a yi lantarki da shi. Allah yana kawo bil ma wani ne? Duk abin da ka daga za ka gaba hannun kowa a ciki in ba Allah ba. wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibain wasakkara lakum al-laila wan nahar. Kuma Allah shi ya hore muku dare, shi ya hore muku wuni. Yadda kaga yanzu an wayi gari, to haka an jima za a ce rana za ta faɗi. Dare kuma in ya shiga a ce kuma gari ya waye. Saboda haka ko lokacin tashi ya yi ko lokacin tashi bai yi ba, faduwar rana zai tashe ka. Ba wadda ya isa don yana tafiya bai isa inda zai je ba ya ce ma ranar tokar ki faɗi sai na ƙarasa. Babu. wasakkara lakum al-laila wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah yace Allah ya baku duk abin da kuka roke shi, duk abin da rayuwar dan adam take bukata to Allah ya baku. Sai dai a tsarin Allah akwai abin da Allah ke ba ma wani don ya kula da ƴan uwansa, amma dai duka an baku. Jama'a mun fahimta? Ko motar ka da ka gani karka dauka motar hawanka ne kai kaɗanka. Allah ya baka daga cikin ni'imar da yama da kuma godiya gare shi shine da motar kai kuma ka taimaka wa bayin Allah, domin ba kowa ne kuma zai samu motar ba. Idan arziki ne ka kula da jama'a, idan ilimi ne ka karantar da jama'a, idan mai mulki ne ka yi adalci wa jama'a. Allah ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, yace wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah yace in kun ce za ku kirge ni'imomin da Allah ya muku ba da su kirgu ba. Ka je ka zauna ka yi nazari akan kanka da kanka, ka kalli ni'imomin da Allah ya ma. In ka kasa su kashi 5 za ka samu kashi 3 ko kashi 4 ba kama roki Allah bai baka. Akwai wanda ya yi addu'a tukunna aka bashi idansa, akwai wadda ya yi addu'a tukunna aka ba shi ji.
wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Allah ce amma dan adam yana da yawan zalunci da butulce ma Allah. To duka waɗannan ni'imomi su ya kamata ka kalla. To idan duk waɗannan abubuwan Allah kaɗai ke samar da su ya gudanar da su, don me wani wadda ba Allah ba zai samu wani kaso na ibadarka? Babu. Shi yasa wani wuri Allah yake cewa alaysa Allahu bikafin abda, alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawwifunaka bil ladina min duni. Allah yace alaysa Allahu bikafin abda. Allah yace yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah yace yanzu ni kadai na ban ishe ka ba. Wa yukhawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu wadda ba ni ba. Duk wadda ba Allah bane ba abin tsoro bane. Saboda babu wani abu na tasarrufin rayuwarka da yake hannunsa. Ba abun da don baya so abun zai tsaya. Babu. Ko likita ne zai zo ya hau kanka ne ya yi rubuce-rubuce ya yi gwaje-gwaje, duk in ya gama ya rubuta magani kuma sai ya ce maka Allah ya baka lafiya. Kaga shi ma aiwayensa ya kare. Duk kwarewar san ai yana kallo babansa zai jinya ya rasu, abun ba a hannunsa yake ba. Yana kallo mahaifiyarsa za ta yi jinya ta rasu, kaga ai ba shi da hanyar da zai sha kan al'amarin ne. Wannan duka ubangiji na nuna maka abun a hannun Allah yake. Saboda haka dan adam ya yi riba a rayuwa, ya yi nasara a rayuwa lokacin da ya gane Allah shine ubangijinsa, sannan Allah kadai ya cancanta ya kadaita shi da bauta, domin shine dalilin da yasa aka halicce ka. A suratul naml ya jero waɗansu ayoyi. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن الله غني أإله مع الله bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce ku bani labari wa ya halicci sama da ƙasa. Wani kamfani ne a America? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Allah ya ce wa yake saukar muku da ruwa daga sama. Yanzu inda damina za ta zo, ai sati 1-2 bayan shuka ba ruwa, ai sati 3 ba ruwa, hankali ya tashi, dandaso za a yi a tafi wajen komishinan ruwa, dole masallaci za a yi. Bayi da iko akan wannan, bayi da iko akan wannan. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'ika zata bahjatin. Allah ya ce to da wannan ruwa da muke saukarwa daga sama muke tsirar muku da dukkan tsirrai masu ban sha'awa. Fa ambatna bihi hada'ika zata bahjatin. Allah ya ce da wannan ruwa muke samar muku da gonaki da lambuna masu ban ƙayi. Allah sai ya ce a ilahun ma'alla. Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Balkun kaumun ya adilun. Allah ce bari mutane ne kawai da suke daidaita Allah da wani Allah, mutane ne da suke bauɗe wa gaskiya bayan gaskiya ta bayyana. Duk waɗannan abubuwa da aka jero akwai wadda zai iya yin wani abu a ciki koma bayan Allah? amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatana bihi hada'ika dhata bahjatin. Sai yace ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah yace ku fa ba za ku iya tsirar da ko itacen abincin kun ba. Allah yace inda za mu yarjejeniya da mutane su tsirar da masaran, Allah yace ni kuma dan sa mata goyo. Su tsirar da dawan zan sa mata kan da zangarniyan,
su tsirar da shinkafan zan sa mata 'ya'ya. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajara. Allah ce haka ma ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan na tsirar da shukan sannan in sa muku abincin a jikinsa. Allah ce ai ilakum ma Allah. Allah ce yanzu akwai sa'ana. sai ya sake cewa amman ja'ala al-arda qararan وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون amman ja'ala al-arda qararan. Allah ya ce waye ya sanya wannan kasan ta zama wajen tabbata, ta zama wajen rayuwa, a samar da ita, a kuma ba ku ita wajen zama, wajen da za ku rayu, kuma ta zama tabbatacciya, ba ta jijjiga, ba ta karkata da ku. waje alakilalaha anhara, kuma wane ne ya tsaga muku tsakanin wannan kasar ya fitar muku da koguna? Daga wancan garin kogi ya kulla wancan garin, daga wancan garin kogi ya kulla wancan garin, daga waccar kasan teku ya kulla waccar kasan. Waje alakilalaha anhara. Allah ya ce waye muku haka. waje alabainal baharaini hajiza. Allah ya ce waye sanya shamaki tsakanin tekuna guda biyu, kogi ne guda ɗaya, ruwan yana malala amma ruwan kala biyu ne a cikin tekun. marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. ruwan nan baya shiga nan, ruwan nan baya shiga nan. Allah ya ce waye zai yi wannan? ai ilahun ma Allah. Allah ce to yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ce mafiya yawan su ba su da ilimi ne, rayuwa suke a cikin jahilci. Sai ya sake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'a, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakani kai lokacin da ya shiga halin ni'yasu. Allah ya ce waye zai amsa? Yanzu inda za a rufe masallacin nan a ce a maka duka sai an kakkarya ka, babanka da ka kira? Zai ji? Gida da ka kira da su ji? Wa da ka kira? Shi yasa yana daga cikin kira mafi kyau da Hausawa suke da shi shine wayyo Allah. Kalman tauhidi ne wayyo Allah. Kaga ko dan shaye-shaye ne ya ji duka a hannun 'yan sanda zaka je na wayyo Allah. To gaskiya da gaskiya kenan. Gaskiya da gaskiya kenan. Kiran Allah ne. To shine kadai zai ji. A nan inda kake zaune in ka kira shi zai ji ka kuma zai kawo maka dauki. Amma ba za ka kira anguwanku mahaifinka ya ji ko mahaifiyarka ta ji ba. To kaga shine yake amsa addu'ar duk wanda ya shiga halin kakani kai a lokacin da ya kiraye shi. Allah ya ce to waye yake haka idan ba Allah? amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, kuma shine yake yaye mummunan abu. Duk halin da aka shiga wani lokaci sai Allah ya yaye shi. wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma shi ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. waɗannan su tafi, waɗannan su zo. wannan shine sunnar Allah game da rayuwa. Shine sunnar Allah game da rayuwa. Maiwa wannan tsari Allah ya ba mu rayuwa. waɗannan su tafi, ran da wannan ya bar duniya a ranar za a haihu wadda zai zauna a wannan kujera. saboda ka dukkan rayuwa ka je ka yi nazari a kanta, ka duba abin da ya kai shekara 40 ko shekara 50 ka bibiyi tarihi. in gidaje ne a anguwa za ka samu kaso 8 ko 9 cikin 10 na duk gidajen anguwan masu gidajen a shekara 50 yanzu ba su bane masu gidajen. da gidan malam wane ne amma yanzu gidan ɗansa wane ne. ka bi duk gonakin da suke kewaye da garinku shekara 50 da ya wuce, inda gonan wane ne yanzu za ka je ka samu gonar wane ne.
idan sarakuna ne ka bi kowace fada, sarkin da ke mulkan gari a shekara 50 kaso 8 zuwa 9 in ka koma bayan shekara 50 da wane ne sarkin yanzu kuma wane ne, balle gwamna mai shekara 8 ko shugaban kasa mai shekara 8 maiwa. Shi yasa tun yanzu kana da damar kana kan kujeran kai abin da ya dace, za a zo a maye ka, za a zo a maye ka. wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah ya ce to akwai wani abin bauta da gaskiya tare da Allah? Qalilan ma yu'minun. Allah ce kadan ne suke imani. Na qalilan ma tazakkarun. Allah ce kadan ne suke wa asto. Ya sake cewa amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدئ الخلق ثم يعيده أمن يبدئ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر. الله يقول ويكي شريس دكو ينصر دكو أتكين دبي نتدو كوكو من أتكين روا. إذن أكتاش تفيا إن أكن تدوني دكنن in an bi waje kaza za a bulla gari kaza, daga wannan gari in za a je waje kaza ga hanyar da za a bi. Allah ya ce wa ya kintsa muku wannan shari'ar a cikin tunaninku. Ka ɗauka gayya aka yi aka share hanyar Bauchi zuwa Kano? Duk garin da za a je Allah ya kintsa wa bayinsa ta waje kaza za a dosa, daga nan za a bulle waje kaza. Allah ce fil barri wal bahar. Yadda haka yake faruwa a tudu, haka kuma yake faruwa a cikin jiragen ruwa, haka kuma yake faruwa a sama. Jirgi na tashi to akwai direction da zai bi ya tafi ƙasa kaza. Idan a cikin ruwa ne Allah ce ni na nusar da ku haka. In kana so ka gane kamar loma ne da bakinka, ita Allah ne yake seta maka. Dudduhu ba za ka kai loma ya wuce kunnen ka ba. Ai ka gane dudduhun da kake in kayan ko loma sai ce zai ta. Ba za ka ce to tunda ana duhu yanzu hannun ya wuce ba. To Allah ya kintsa maka wannan setin bakinka. To haka ya kintsa muku yadda za ku dinga bullewa daga waje kaza zuwa waje kaza. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce kuma wa yake azurta ku daga sama da ƙasa, wa yake saukar muku da ruwa, wa yake fitar muku da abincin da za ku ci. Ai ilahun ma Allah. Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta da gaskiya tare da ni. Wato babu asara mafi girma kamar yadda muke lissafa waɗannan ababa a Qur'ani, duk ka yarda Allah kaɗai ne yake banta da su, sannan ka juyar da wani nau'in bauta zuwa ga wani Allah. Ka juyar da nau'in bautan ka zuwa ga wani Allah. Duka Allah yake banta da dukkan ababen da muka ambata nan, shi kadai. Ba wadda zai ce abu kaza Allah yake yi tare da wani. To don me kuma shi kadai ba za ka bauta mishi ba? Tawakkali wannan da ka gani ibada ce. Ibada ce. Da Allah kadai ake dogara. Da Allah kadai ake dogara. Ba a dogara da wani Allah. Tun ya zo zai faɗi ya ce shehu. Wallahi shehu ma in nashi ta zo sai dai ya kira Allah ko kuma ya sha wahala. Haka kawai wadda za a kira Allah, wadda za a kira Allah. Duka wannan hidima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa, kuma shi kadai ya kadaita da wannan halittar, shi kadai ya kadaita da wannan baiwa da ya yi wa bayi. Saboda in ana maganan kadaita Allah da bauta, magana ce ta tauhidi.
shi kadai yayi ka, shi kadai ya kula da kai. Yaya kake girma, yaya kake karuwa tun mahaifiyarka tana goyonka, haka kawai ita kanta za ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba, amma ba za ta iya sa ido ta ga lokacin da ka ƙara girma daidai da kiftawar ido ba. Wa yake kulawa da kai? Allah. Allah. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar daga sama ruwa mai albarka shine ruwan sama, fa ambatna bihi jannatin. Allah ya ce da wannan ruwa muka fitar da gonaki da lambuna, wa habbal hasidi. Allah ce da kuma tsaba wadda ake girbewa ku ci a matsayin arziki gare ku. Allah sai ya ce والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. والنخل باسقات Allah ya ce kuma muka samar muku, muka tsirar muku da dabinai dogaye lahatarun nadid. Allah ce wadda suke fito da huda, 'ya'yan dabino cunkus, reshe ɗaya ne, ma'ana nono ɗaya na dabino sai a samu 'ya'ya 100 ko 200 a jikinsa. Allah ce duk ni na yi wannan, banda Allah a komi ima bayan haka. Ga su ba siqat, gonakin dabino, su dabbobi ba sa iya musu barna. Shine ma'anan ba siqat. Allah ce na daga su sama, ba za ka zo ka ce shanu sun shiga sun cinye mun abinci na. Saboda su larabawa raƙuma su ne mafi yawan dabbobinsu, to inda kuma shuke-shukensu irin namu ne, kaga in raƙuma ta shiga cire kan kawai za ta dinga yi. Duk wannan aiki ne na Allah. Allah ya ce wannan kala basiqatin laha tar'un nadid, sai ce rizqan lil ibad. Allah ya ce don ya zama arziki ga bayi, a ci, a sha, a sayar, a wadata. Yadda Allah ke tsirarwa, har yanzu fa shuka ba seti ake yi kafin ya tsiro ba. Masarar daga tsaye za ka watsa ta a cikin rami sai ka take, in ta tashi tsirowa kuma a kan ta sama zai fito. Ba za a ce tun da ba a yi setinsa ba bari ya yi ta shiga ƙasa. Haka ne Allah ce ni nake tsiro da shi. Dukka dinga lura da waɗannan abubuwa. Inda harkar shuka harka ne na technology to sai an yi seti. In ba a seta shi yadda ya kamata ba to zai fito ne ta yadda baka tsammani. To amma duk ta inda ka jefa wakenka ko masaranka ko dawarka ko geronka, hancin na ƙasa ko na sama ko na karkace, duka ta sama za ta taso. Allah ya ce ni nake haka. Inda an ce kowanne sai ka sa shi a seti, hancin ya yi sama yadda zai fito ta sama, ai za a ci abincin da wahala. Haka duk Ubangiji ya yi wannan. Shi yasa karka yadda bayan Allah ya halicce ka, ya samar maka da arzikinka na rayuwa, ya kula da kowane bangare na rayuwarka, a ce kuma wai akwai wani abu da za ka hada shi da Allah. Karka yadda. Allah ya ce rizqan lil ibad, wannan duka arziki ne ga bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maitan, Allah ya ce kuma da wannan ruwa muka rayar da gari, ƙasa wacce take matacciya. Waje ne ya bushe, ya ƙeƙashe. Yanzu duk inda ka je ka share fili ka shuka irinka, to ka shuka asara, saboda wajen ya mutu. Allah ce in muka saukar da ruwa a kansa sai ya farfado, sai ka ga tsirrai suna fita abu, iri na ciyayi da suke ƙasa duka sai su fara fitowa abu.
Allah ce to da wannan ruwa wa ahyayna bihi baldatan maitan, muka rayar da gari ko ƙasa wacce take matacciya, sai ce kadhalikal khuruj. Allah ce to kamar haka kuma da ku fito daga kabarin ku. Yawwa bayan kowa ya mutu, yadda kaga tsiro ke fitowa, Allah ya ce haka kowa zai tashi, haka kuma kowa zai tashi, haka kowa zai tashi. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.